Assalamu alaikum warahmatullah. To gashi yanda ake deposit kuɗi a cikin Binance. Ga guri nan. Mataki na farko idan ya zo da kai nan, Naira ne za ka sa. Yadda na yi haka ake yi. Gashi nan in ya zo da kai nan kawai sai ka danna continue. Kamar haka. Idan ka danna za ka jira shi. Zai zo da kai nan. Already in ka sa account number naka. In ba ka sa ba ga guri nan da za ka sanya account number naka. Gashi nan account number ɗina na Opay ne. Sai in rubuta amount 1000 zan sa. Ka tabbatar duk abin da ka rubuta nan za su baka account number yanzu da na wuce wurin nan. Ka tabbatar su za ka tura musu. Za ka kwafi account number gashi yanzu in ce 3000. Ka gani 3000 na rubuta amma za su yi charges Naira 100 gashi nan sun nuna. Ka gani? Za su yi charges Naira 100. Amma 3000 na ce su samu. Don haka zan ga nawa kenan. Zan ga 2900 sai ka danna continue. Gashi nan kamar haka. Za ka jira su. Yauwa. Ga guri nan. Yauwa. Nan sun ɗan yi bayani ne ka karanta don ka kiyaye ƙa'idoji. Kada ka je wurin transfer kuɗi ka rubuta wani abu wanda yake ɗauke da sunan crypto. Za ka yi asara. Kamar wajen tura kuɗin sai ka je can narration ɗin nan ka rubuta musu wai BTC ko crypto ko dala ko USDT. Ka karanta wannan yana da muhimmanci. Yanzu zan yi cancel. To yanzu gashi na ɗan ja na yi ƙasa. Ga account number sun bani. Ga mai sunan account number ɗin Musa Mai Kuɗi Umar Opay. Wannan reference shi ma da shi zan kwafa. Yanzu zan kwafi account number kamar haka. In na kwafa sai in je cikin Opay nawa. In ce tura kuɗin zan yi misali. Wannan shi ne Opay nawa sai in danna account number nashi kamar haka. Gashi nan sunan ya bayyana Musa Umar Mai Kuɗi. Gashi nan kamar haka. To nan wurin ga guri nan tunda da Opay ne zan tura sai in sa can 3000 na rubuta nan ma haka 3000 zan sa amma abin da zan gani 2900. Kada ka canza abin da ka fara sa a farko. To nan wurin gashi nan remark ɗin nan. Kun gani? Nan dole ne sai ka je ka kwafi wannan reference. Gashi nan abin da ake sawa wurin gashi nan. Wannan gashi nan an ce ma reference sai ka kwafo shi. In ka kwafo shi shi za ka je ka sa wannan wurin da aka rubuta remark cikin Opay sai ka tura kuɗin. Kana tura kuɗin. Da zarar ka je misali idan ka zo nan remark ɗin nan na sa wannan lambobin kamar haka. Sai ka zo ka danna confirm ka tura kuɗin su tafi kawai. Kana turawa suka tafi sai ka dawo nan. In dai ka tabbatar ka tura kuɗi sai ka zo ka danna cewa ka tura kuɗi. In ka danna wannan I have sent kamar haka za su ce to ka yi confirm wannan sai ka danna haka. Kana danna ka ya ga wani bracket nan sai ka danna continue. To kun gani ban sa kuɗin ba. Na nuna yanda ake sawa ne. Already ina da kuɗi a ciki. To don hakan ga idan kuma ka zo yi nema wani abu ya faru ga wurin cancelling wannan transaction ɗin sai ka zo nan ka danna. In ka tura sai ka ɗan jira su kawai. Na farko kenan idan na riga na tura na danna cewa I have paid wannan wurin. To kana nan ka yi zamanka a cikin ka ga dama ka fito ka je ka yi chatting ɗinka. Kana nan take tsaye kawai za ka ga saƙo ta email ɗinka cewa ai ka tura kuɗi sun shiga. Za ka je ciki a gansu in ka ga dama. Naira ne amma sai ka je ka siyi. Za ka shiga wurin da aka rubuta trade. Zan dawo baya yanzu zan yi cancelling. Yanzu na yi cancelling wannan. To idan kuɗinka ya shigo misali za ka ga kuɗin a nan. Ga guri nan. Sorry. Za ka ga kuɗinka a nan ya shigo amma in Naira sai ka zo ka danna trade. Trade ɗin nan gashi nan. Ka danna trade. Za ka zo nan convert. Na nuna yanda ake converting. To Naira ka za ta hau sama in kuɗin da ka sa sai ka zo ƙasa ka zaɓi me kake so ka sayar da su. Sai ka zo ka ce ƙila USDT. Kana taɓawa sai ka rubuta amount guda nawa ko ka rubuta max. Duk Naira ka gaba ɗaya kake so ka sayar USDT sai ka danna max. Kana danna duk dalar ka za ta zo nan. Naira ka za ta zo nan
sai ka zo kawai ka danna wannan. Kana dannawa cikin 'yan sakan zai yi, shi kenan ka tura shi inda za ka tura shi. Wannan shi ne yanda ake yi. Step by step fa kada mutum ya canza abin da ba da shi.